san da zahiri da koyana, ga ka gashi in garai da kadina, ba ka yafa haƙƙin wani kan kowa. Kun saurari kaɗan daga cikin waƙar Shamsiyya Sadi wacce ta yi ta a wannan makon. Wannan waƙar ita ake kira, ake wa laƙabi da dai cewa komai ya yi farko. To dama ai komai ya yi farko zai ƙarshe. To ta yi dai waƙar nan dai akan jimami dai waye dai Allah ne masani. Ita ma dai ba a baya ba aka bar ta, saboda tana yin waƙoƙi masu daɗi masu kuma faɗakarwa da kuma nishaɗantar da al'umma. Wannan waƙoƙin nata da take yi su ma za mu dinga kawo muku sababbi idan ta saki. Insha Allahu ku dinga ji domin kowa ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da suke yi. Kuma ita ma dai Shamsiyya Sadi ɗin nan gaskiya duk da dai ba wata daɗewa ta yi a harkar waƙa ba, amma gaskiya gogaggiya ce kuma Allah ya ba ta basira akan abun. Insha Allahu za mu dinga kawo muku waƙoƙinta da kuma waƙoƙin mutane daban-daban insha Allahu akan wannan channel ɗin namu mai albarka. Kar dai ku manta da subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.